Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya ba ne, babi na 9. Tuma saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Tunanin da zai iya dawowa, amma ba a san kowane lokaci ba ne. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Sai abu na biyu. Na samu rauni a ƙasanta, alama ya nuna kamar an yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe, saboda fuskarta duk shatin maruka ne. Sai abu na uku, tana ɗauke da ciki 3 months. Shiru matashin yi, tun da dakto ya fara magana, sai yanzu ya ɗago har idanunsa sun sauya launi zuwa ja. Dakto ya ce yallaɓai, ɗaga mai hannu ya kana ya ce Taj. Taj ne sunana ba yallaɓai ba. Dakto ya ce I'm sorry, yanzu za ka iya shiga ka duba ta farfaɗo. Taj ya ce okay. Tare suka shiga rum ɗin da take tana kwance, sanye da rigar da dakto ya saka mata, tana kallon ɗakin. Tana son tuno wani abu amma ta kasa. Taji yana shigowa rum ɗin suka da idanu, sai da ƙirjinsa ya buga. Suhana kuwa saukowa ta yi kan bed ta rungume sa da ce, Yayana, ka ɗauke ni daga nan bana son wannan wurin. Taji kuwa tana hogin ɗinsa sai da ya rufe idanunsa. Ƙoƙarin janye ta yake, amma ta maƙale sa sai shagwaba take zuba mai. Dokta ya ce Mr. Taj ka tafi da ita, kawai ta ƙara shan magani a gida, duk bayan wata 2 sai a kawo ta. Sai lokacin Taj ya ce, Ok, amma baby mu tafi gida, saboda ya rasa sunan da zai kira ta. Suka fito, ya je biya kuɗin da aka kashe mata kana suka shiga mota. Gaba ɗaya hankalin Taj baya jikinsa, direban ne kawai yake yi. Rabin tunaninsa ya tafi ne akan yadda zai yi da Suhana. Kaddara ce kawai ta kawo shi garin Kano. Wayarsa ce da ke ringin ya ɗaga bai ce komai ba. Hello ya tashi, kai fa ake jira. Jirgi ya kusa tashi. Nabil ina hanya. Kawai ya faɗa, Suhana kuwa ta yi shiru sai kallon hanya take. Har bacci ya ɗauke ta. El Samad ta je tsaya. Ko da ya duba ta yi bacci. Saboda haka ya fita cikin shopping mall ɗin. Ya shiga gefen kayan sakawa ya tafi. Abayoyi ne kala 10 ya ɗaukan mata. Ta da wasu 'yan ƙananan kaya da takalmi. A nan ya siya akwati aka zuba mai kayan ciki kana ya fito. Filin jirgin saman Aminu Kano ya nufa. Ko da ya isa har fasinjoji sun fara shiga. Nabil ne ya hango sa ya je ya same sa. Ganin ya fito da akwati. Abin ya bashi mamaki, wanda idan ya zo da kaya baya komawa da su. Bai gama wannan tunani ba, ya buɗe bayan mota. Ya fito da Sana kamar wata jaririya sai bacci take yi. A fili ya furta ina kuma ya tashi ya samu wannan yarinya. Ba zato ya ji Taj ya ce, Sato ta ne. Shiru Nabila ya kana ya karɓe akwatin suka nufi wurin jirgin. Har aka zo kan Taj. Ya tashi tare da Sana. Nabila ce, Yayana sai yaushe za ka dawo? Taj ya ce, Nabil akwai rigima, yaushe kake son na dawo? Yaushe kake son na dawo? Murmushi Nabil ya yi tsantsar kamarsa da Taj na ƙara fitowa ya ce, Yayana, ni fa na fi son karka je ko ina. Ka zo mu zauna tare. Taj ya ce, yanzu Nabil sai na ajiye aikin tsaron ƙasata da ba ta kariya, na dawo mu zauna. Kaga kar ka bata min lokaci. Idan ka koma gida ka duba bedroom ɗinka. Kyautar ƙarin shekarar ka nan na ajiye ma. Rungume juna suka yi. Kana Taj ya shige ciki. Nabil na ɗaga mai hannu. Har jirginsu ya haura sama. Nabil gidansu ya wuce da ke unguwar GRA. Bahari kuwa Hajiya Luba a bakin gate ta hango sa kwanci. Da taimakon gateman ta saka shi mota suka nufi hospital. Sai da aka yi mai ɗinki a kai saboda kwalbar ta fasa mai kai sosai. Bayan ya farfaɗo Luba ta ce mai son, wai me abin da ya faru ne? Nan ya kwashe komai ya gaya mata. Kutumar ubancin, yanzu Bahari ƙato da kai a ce wannan yarinya ta yi ma wannan mugun rauni, kuma ka barta ta gudu. Kenan duk abin da muka tsara ya tafi a banza. Wai kai wani irin yaro ne? Mayan gindi. Ga mata nan a garin Kano kamar shara, 'yan bariki da suka fita komai. Shine ka je ka laƙe mata, dole sai ka amfana da ita, don uwarka. To wallahi ka je ka nemo ta duk inda ta je, kafin ta bar garin nan. Haka suka fito ya sauke Hajiya Luba gida. Kana ya wuce gidansu Suhana a tunaninsa gidansu ta ce. Ko da ya shiga gidan abbanta baya nan, Hajiya Kulwa kawai ya samu a falo. Sai lallashin Jamal take yi za ta karɓo mai Suhana hannun Bahari su gudu. Bahari na shigowa Jamal ya tashi ya ci kwalar rigarsa yana wani huci. Kai ina matata?
Wani banzan kallo Buhari ya masa, kana ya ce, sakar min riga kafin na barar da kai anan. Jamal ya ce, kai a tunaninka wannan kibar taka za ta tsorata ni ne? Ai ko bana maka sai dai a daki juna. Hajiya Kulwa ta shiga tsakaninsu ta ce, wai Jamal me yasa baka jin magana? Yanzu matarsa ce ba taka ba, saboda haka kauce mu je ciki. Buhari ya ce, Hajiya Zainab, na zo ne ma bata dawo gidan nan ba. Wata dariya Kulwa ta yi cikin ranta kafin ta juyo ta ce, kai Buhari, yanzu kana nufin yarinyar nan guduwa ta yi? Ya ce, wallahi kuwa. Ita fa ta fasa min kai, shine ta gudu. Murya Hajiya Binta suka ji tana faɗa. Ai ku sai kun nemo min yata duk inda take. Wannan lokaci ba zan haƙura ba wallahi. Da wannan cutarwar da kuke mu. An salwantar min da ta farko, ƙarshe kun ce ta mutu. Ko ga wata ban gani ba. Yanzu kuma ka zo wai yata ta ɓata. Wallahi ka ji na rantsi da Allah. Daga kai har uwarka da munafukar da ke goya muku baya. Duk sai na yi shari'a da ku. Tana gama faɗar haka ta koma sama. Ranta na suya. Wannan karan ko ita ko su ba za ta lamunce wannan cutarwa ba. Ta ci kuwa jirgin su na sauka garin Abuja. Har direban sa ya zo ɗaukar sa, suka wuce can fasetsan gidansa da ke unguwar Gwaronfa. Kafin unguwar babu gidan da ya kai nashi haɗuwa da kyau. Sai lokacin Sahana ta falka daga baccin da take yi, suna fitowa cikin mota ta riƙe hannun ta ce, yayana, wannan gidanmu ne ko? Kawai ya ce mata, saboda baya son yawan magana. Har suka shiga ciki, surutu kawai Sahana ke zuba masa. Wani bedroom ya kai ta da ke kusa da nashi, tare da akwatin kayanta ya ce, ki wanka ga kayan kina. Yana gama fadar haka ya fita. Sahana ta ce ba zan yi ba. Dakatawa ya kana ya ce, please baby, ki wanka ba na son ƙazanta fa. Murmushi ta yi kana ta ce, to mu je ka yi min wanka. Rinsa idanunsa ya kana ya ce kefa. Sai ya shiru, ba zum ya shiga. Ya haɗa mata ruwan wanka, ta shigo ya ce, na haɗa miki komai ki wanka yanzu. Ta ce, ni fa ban iya wanka ba, ban san yadda ake yi ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Rinsa idanuwansa ya ɗan wani lokaci kafin ya ce, na shiga bab ɗin wanka, kamar mai tsoron mutane, haka yi mata wanka. Suka fito. Ya shafa mata mai da turare. Ganin lokacin dare ya yi, kayan baccinsa ya ɗauko mata ta saka. Kana ya fita. Ta biyo bayansa ya ce, ina za ki je? Turo ɗan ƙaramin bakin da ta yi kana ta ce, zan bi ka ne. Dariya ta bashi yadda ta yi magana. Ya ce, no, ki koma bedroom ɗinki, ko ki zauna falo ki yi kallo, wanka zan yi. Ta ce, to, ya kunna mata TV. Shi kuma ya shige bedroom ɗinsa. Ita kuma ta zauna tana kallo. Wanka ya yi kana ya shirya cikin kayan bacci. Ya rako wayarsa ya kira wata namba, ana ɗagawa ya ce, Abbas, na dawo yanzu a haɗo min dina, amma abincin mutum biyu za ka kawo. Ya ce, oke sa. Kana ya fito falo ya zauna tare da janyo laptop ɗinsa yana dubawa. Sahana kuwa hankalinta na kan TV tana kallo. Nokin akai ya ce yes, kana aka turo kofar aka shigo. Yaron da ya kira ne ɗauke da tarin kayan abinci. Ya dare kan teburin da ke tsakiyar falon kana ya ce, sa akwai abin da kake bukata? Taj ya ce no, za ka iya tafiya. Kana ya fice falon. Sai da Taj ya gama danna laptop ɗinsa, kana ya kalli inda Sahana take ci. Baby, zo ki ci abinci. Kallonsa ta yi kana ta ce, a'a, ni ba na son abinci. Ɗan wake nake so. Zaro idanu ya kana ya ce, ɗan wake fa, ni yanzu ina zan samu wannan abin? Ba da fuska ta yi za ta yi mai kuka ya ce, sorry, zan nemo miki. Abbas ya kuma kira ya ce, ya fita ya nemo mai ɗan wake yanzu. Ya ce, sa, akwai garin ɗan wake, bara na haɗa yanzu. Taj ya ce, oke ka yi sauri. Kana ya ajiye wayar. Tarin kayan abincin ya duba. Sakwara ce da miyan naman kaza, sai kunun aya, ya ji madara. Cikin nutsuwa ya fara cin abincin. Sai da ya kammala kana ya danna wata ƙararruwa. Take wani ma'aikaci ya shigo sanye da kayan aiki. Ya kwashe kayan gaba ɗaya, ya fita. Sai ga Abbas ya shigo ɗauke da plate. Ya ce sa, gashi an kammala. Taj ya ce oke, kai ma waccan. Ya faɗa yana nuna mai Sahana. Mamaki ne ya kama Abbas. Dama ogana da mata, amma bai taɓa gaya mai ba. Ga ta kyakkyawa kamar sa. Har kama suke yi. Ya ce madan gashi, akwai wani abin da ke so? Karɓar ɗan waken ta yi tana duba har ƙwai ya dafa mata. Ga yaji da lemon tsami. Har wani lishe idanu ta yi kana ta ce a ana gode. Abbas ya fita da tunani far a ransa. Sahana kuwa saman kafet ta zauna. Ta fara cin ɗan wakenta. Sosai yi mata daɗi. Ɗagowa ce tana kallon Tash da hankalinsa na kan TV. Yana kallon Nis ta ce, yayana, ka zo mu ci yana da daɗi fa. Ya ce a aiki ci kawai. Ba da fuska ta kana ta ce,
Zan yi kuka fa idan baka ci ba. Dafe kansa ya gaba ɗaya ya kula yarinyar nan rigimammiya ce. Shi fa gaba ɗaya bai iya cin waɗannan abubuwa ba. Suhana kuwa ganin ya dafe kansa, ta janye filet gefe ɗaya, ta miƙe ƙafafuwanta, ta fashe da kuka. Har da kai kwance tana birgima. Taj kuwa suman zaune yi. Ganin lokaci ɗaya ta sauya mai. Har tsakiyar kansa yake jin kukanta. Tashi ya yi zuwa inda take iya zauna, ta da janyo filet ɗin ya ce, "Sorry zan ci." Ya faɗa yana ɓata fuska, dariya Suhana ta saka tana kallon Taj. Shi ma ita yake kallo. Duk wannan ihun kukan da take yi babu hawaye ko ɗaya akan fuskarta. Tsabar rigima. Zama ta gyara suka fara cin ɗan waken. Kafin Taj ya tashi saboda wayarsa da ke ringin. Ganin sunan Aminu na yawo akan wayar. Ya ɗauka tare da sallama. Assalamu alaikum Amina. Wa alaikas salam mai son. Fatan ka sauka lafiya. Ya ce alhamdulillah. Amina ina dadi? Ta ce yaron dadi to baya nan. Yanzu ya fita. Taj ya ce to Amina ki gaida min da shi idan ya dawo. Kana suka yi sallama. Duk wayar da suke yi Suhana na jin su. Kallonsa ta yi kana ta ce haba yayana. Yanzu amma ta kira ba za ka bani ita mu gaisa ba? Ya ce sorry idan ta koma kira zan baki. Kana ta yi shiru bayan ta kammala cin ɗan waken. Mai aiki ya zo ɗauke da filet da kof ɗin da ta sha juice. Ya ɗauke. Lokacin ƙarfe 10 na dare ta je ce mu je ki kwanta dare yayi. Bata yi mai musu ba ta bi bayan sa bedroom ɗinta. Ya raka ta kwanta kana ya fito. Ya wuce bedroom ɗinsa ya addu'a ya kwanta. Yana tunanin yadda zai tafi da Suhana Dubai saboda gobe zai wuce. Buhari kuwa aka yi fito gidan ya fara yawon neman Suhana amma shiru. Har dare yayi dole ya koma gida. Ya sanar da Hajiya Luba halin da ake ciki. Suka yanke shawarar a saka cigiyarta a gidan TV da gidan rediyo. A bayar da hotonta Hajiya Binta ko ranar bata yi bacci ba. Sai da ta jira abban Suhana ya dawo ta sanar da shi Buhari ya dawo neman Suhana. Kallon ta ya kana ya ce, to me zan yi idan ba a ganta ba? Yarinya da ta fito wurin yawon bariki. Yanzu haka can ta koma. Wani abu mai ɗaci Hajiya Binta ta haɗiye kana ta ce, bari ka ji Alhaji Ahmad, wallahi ka ji rantsuwar Musulmi. Daga kai har muguwar ƴar uwarka da munafukan matarka, na ba ku nan da kwana 2. Ka nemo min ƴaƴana gaba ɗaya, saboda jikina har yanzu yana bani ƴata. Sakina tana raye bata mutu ba. Idan ba haka ba na rantse da Allah, ƙarar ku zan yi, sai dai shari'a ta raba mu. Yanzu kam na gaji da wannan cin amana. Gaba ɗaya an salwantar min da ƴaƴa. To ba zan lamunta ba. A shirye nake da kashe ko miliyan nawa ne akan ƴaƴana. Ba a mutu ko a yi rai, wannan bai dame ni ba. Yanzu babu wata barazana da zaka yi min ta shiga jikina. Gaba ɗaya na gaji da aurenka. Ko saki na kai babu abin da zai sauya. Tunda ta fara magana Abba ke kallonta. Tabbas ya san an cutar da ita sosai, amma ya rasa abin da ke damunsa. Duk abin da ƙanwarsa Hajiya Luba ta faɗa, baya iya yi mata musu. Yana jin tausayin matarsa, amma ba zai iya lallashinta ba, ko magana mai daɗi. Katse mai tunani ta yi ta ce, kai nake saurari Ahmed, za ka nemo min ‘ya'yana ko sai na maka ka a kotu. Kallon ta ya kana ya ce, ba zan nemo ba. Ki je ki duk abin da kike jin za ki iya. Ki sani aurena da ke shine rufin asirinki. Saboda ke ko kin rabu da ni, ‘yan uwanki ba za su karɓe ki ba. Wani murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo kana ta ce, idan har da gaske rufin asiri na ne, to ka sani yau ba sai gobe ba. Ka gani wallahi a gidan ‘yan uwana zan kwana cikin farin ciki. Kana ka tattara min dukiyata gaba ɗaya da ta ‘ya'yana, saboda ba dukiyarka ba ce. Dariya ya kana ya ce, ke yanzu har dukiya gare ki? Na wuce ki yi min, ki je na sake ki saki ɗaya. Dukiya kuma ba zan bayar ba. Ki je ki taro duk wanda ke jin ya isa zai iya kwatar miki. Hajiya Binta ta ce Allah na gode maka. Ka jira ka ga waye zai tsaya min wallahi sai ka yi nadamar abin da ka yi min. Tafta. Tana fita Alhaji Ahmad ya kwanta kan bed zuciyarsa na ciwo. Kamar ya ji ya rungume ta ya ba ta hakuri, amma kamar an ɗore mai ƙafafu. Hajiya Binta kuwa akwati ta janyo ta fara saka kayanta. Sai da ta kwashe kayanta gaba ɗaya da duk wata kadararta. Kana ta ɗauki kiɗin mota ta fita. Sai filin jirgi. Ta yi sa'a akwai jirgin da zai tashi karfe 10 zuwa Kaduna. Shi ta bi. Tana sauka ta samu a daidaita sahu ta kai ta unguwar sarki. Daidai wani makekin gida aka sauke ta. Ta biya shi kuɗinsa ya wuce. Ta jima tsaye tana tunanin yadda za ta shiga gidan. Tana jin kamar ta koma inda ta fito. Amma wata zuciyar ta hana ta.
Nokin ta fara yi, Getman ne da ya ce waye a tsohon daren nan. Saboda 11 ta yi cikin sanyin murya ta ce, Baba Habu Binta ce. Getman ɗin fitowa ya yi tsoho ne sosai ya kai shekaru 50. Yana kallon Binta da hasken fitilar gate ya haske fuskar ta ce Binta, wai da gaske ke ce a daren nan? Ashe da rabon zan ƙara ganin ki. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.